baya da ta wuce ta juya sai ka ji an ce an zama dole tas na shoko ta wuce tas na shoko tas na shoko ta wuce tas na shoko yana wani zafi ka saka abin yana wani ciwo kasance rayuwa ya sa mutanen masana da kwana a titi yana wani zafi ka saka abin yana wani ciwo kasance rayuwa ya sa mutanen masana da kwana a titi kai aka sa su kuma su kula ba koma haka kuma abin yana mini zafi abin yana mini ciwo neman duniya ne ko bata sunan kabilan mu ne ko kuma laifin ya kasan mu ne ku tashi ku farka da lamarin yanzu fa ya kazance ina ambasadar hausa kwadibuwa kana gani abin yana ta yaduwa amma ka zauna sun baka da damuwa mutanen kasar su ma suna damuwa kan lamarin farar kowa na damuwa masu fada a cikin kafin mu fada ya kamata a ce kuma don ku fada sabo kamar ya ku koda kun yi zuba ka ga kuwa da dan kake cakata suna ta yawan gura fuci idan ka gane su malam kace idan suka fito malam kace abin yana wani zafi ka saka abin yana wani ciwo kasance rayuwa ya samu kanan mu suna da kwana a ciki abin yana wani zafi ka saka abin yana wani ciwo kasance rayuwa ya samu kanan mu suna da kwana a ciki kace ko aka za su kuma su kulawa ko mu koma akan ko da yaushe tare da su muke zuciya ta zafi kawai take zaune nake nazari nake na taimako annabin da rike domin zama da talaka sosai a kasan mu amma bai kamata a ce suna bada haɗin kanmu ka duba ka da suke ta tona asirin mu kai kamar su ba su damu ba ya dame mu abin na ban haushi gaba daya an gane mu ni ba kowa ba ne in da duba ba ni da komi da lokaci baya jira a yau sai dai a jira shi sai dai mu jira shi wasu wasu ga ta shugaban ƙasa in gashi duka gyara da ambasan da ƙasar kwajuwa kafin da gamu gaban ka an kara tun maganin ka ta mutu ka za ta ba sai na ce gaba in kara ku kara ko su kara wannan da ku zan mutu da ku gyara da ba zan mutu na bakar lamarin ba in gari su fita muna tsara a zage mu a duke mu kan lamarin baran ku gyara iya haka ku shigo gabanin ƙasar babu da aiki sai su gara da na roƙo babu kulawa da lafiya gare ku rayuwa kuke mora ya Allah ka san mu da shiga cikin dangi yanzu ka muke kalla kada mai kibarin ka da na gaba wanda zai zo ya share mu na kwalla haka kun mu tashi tsaye da ku nake tun mu tashi tsaye abin yana wani zafi ka saka abin yana wani ciwo kasance rayuwa ya sa mutanen mu suna da kwana a ciki abin yana wani zafi ka saka abin yana wani ciwo kasance rayuwa ya sa mutanen mu suna da kwana a ciki kai ci ku aka sa su ku ba su kulawa ko mu koma akan ku